Tofa Tirkashi gasa akan IZZAR So. Mun zo muku da wani sabon shiri da muke kiransa da suna gasa akan IZZAR So. Idan dai ba ku manta ba, IZZAR So wani series ne wanda ake samun su a ƙarƙashin Bakorat TV, wacce wannan Bakorat TV ya kasance mallakin fitaccen jarumi a duniyar Kannywood, wato Lawan Ahmad. Idan dai ba ku manta ba, yanzu a duniyar series da ake sawa a duniyar YouTube ba wani series da yake gudu ko kuma in ce ke taka rawar gani a daidai wannan lokaci kamar wanda ake kiransa da suna IZZAR So. Za mu yi muku tambayoyi ne da kuma amsoshi, domin kuwa sunan wannan shiri gasa akan IZZAR So. Duk wanda ya ci wannan gasa za mu yi tambayoyi ne guda uku, da duk wanda ya amsa mana wannan tambayoyi kwaya uku to akwai gagarumar gasa da muke son mu bashi. Sai ku yi kokarin ba mu amsa ta email ɗinmu idan kuka saurari waɗannan tambayoyi da za mu yi muku guda uku. Amma kafin nan, dan Allah dan annabi yan uwa, ku danna wannan kalma mai suna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ko hakan shi kaɗai ne zai ba mu damar sanar da ku da wuri a duk lokacin da muka ɗaura sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Tofa za mu shiga ga gundarin shirin da kuma tambayoyin kai tsaye, sai ku ba mu aron hankulanku da makunnanku da kuma tunaninku, yayin da za mu muku amsoshi, za mu yi muku tambayoyi guda uku kacal domin ba mu cikakkun amsoshinsu. Tambaya ta farko, dan Allah dan annabi, idan kai ne ka tsinci kanka a matsayin jarumi Lawan Ahmad, aka wayi gari hajjiyar nan ta saka a gaba, shin za ka durƙusa mata ne ko yaya za ka yi? Tambaya ta biyu, a iya tunaninku shin wane ne mahaifin wannan baiwar Allah da take ita ce mallakar wannan kamfani? Sannan tambaya ta uku, shin wannan manaja da Hajiya ta yadda da shi 100%, kuna ganin zai iya cin amanata ko kuma menene a ransa? Sai ku kokarin ba mu amsa a shafinmu na comment. Ga duk wanda ya amsa wannan tambayoyi guda uku, akwai gagarumar kyauta da za mu yi masa a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne farkon zonka, kai kokarin danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Baya ga ka ku sharing ɗinsa yan uwa ga abokanan arziki, domin su amfana da wannan zazzafan shiri na mai suna gasa akan IZZAR So. Mun gode, ku huta lafiya.